musawa daga yayyaniya da kandi da kan tsari ingon musawa wata mace ce mai kyau ingon musawa mai kyau ingon musawa wata yayyaniya da kan diri da kan tsari da kan zama da kan tafiya ka yi zaune kamar kunsa ka ɗan kalkace kamar ruhu'a da daɗin faɗi kamar basin da ɗan hakuri da kuma daɗin riko kamar kalbi ingan musawa da alƙawar da kan jama'a ido musawa ba mu Allah ba mu albarka ido musawa ya ba ni albarka ido musawa albarka ido kowa suka uku masu ƙare da shi aka shafa ya tsira ya alhamdulillah da mu da wuta faufau mun tsira da mu da wuta faufau mu sai gata mata ce mai kyau don mu bawa dama kawo da kyau don mu bawa mata sabuka don mu bawa mata sabuka don mu bawa hukuncin ubangiji cikin hunduki na juma'a ana a gafa indo ta sabuko a gaban wa Allah gafa ta wala yau ana ga magana ana ga magana imamin mu ya buɗe indo ta sasu daga kawo masa mace ce don mu bawa wannan kuma na faɗa da ita dan haka Allah ba mu albarka inda muka amin da baraka Allah ba mu albarka inda Allah ba mu albarka inda kowace ka uku masu kare da shi aka zaba ya mun jira gajin mu mun jira gajin mu yanzu wanda ya damu ma ya tsira a tun da na san indo kuma ka san wanda ya damu ma ya tsira abincin a'i sai ka gama la'iku sun hau ingo sun sabkas abincin a'i sai ka
ga da mala'iku sun zo indo sun sabka ya aljanna ce ya aljanna ya da hajja indo an sabka a dai kashe ayat indo ya aljanna ta can gawa da hukuma waka lafiya alhamdulillah lafiya zaki dodo mai rauhane ko a kan waka ya gani